ai yau tun da garin Allah ya waye yau ko akuya na gani a kan hanya. A'a, Zumbudi, lafiya naga ka haɗa kai da gwiwa? Wallahi wani lissafi nake a cikin kwakwalwa ta na wasu kuɗaɗe ni kaɗai. Wani irin lissafi ne wannan haka? Na kuɗi ne. Sun kusan awa nawa. Sun ƙi lissafuwa ne. Faɗo min su in lissafa ma. 60 sau 1000. 60 Sau 1000. na sa. 27,000 sau miliyan 1. 27,000 Sau miliyan sau miliyan 1. Na sa. 655 sau 7,000,000. 655 sau 7,000,000. Miliyan 800 sau 80. Ɗaya dai na fara rubuta wannan. A ɗaya ka ƙara danna miliyan 6 sau 17,000. Ka da Allah gaba ka da hankali. Kana da tabin kwakwalwa ne? Kuɗi ne fa da za a bani. Uban wane ne zai baka wannan kuɗin? Salamu alaikum. Amu wa alaikum salam. Kai ranka ɗayan banda abinka. Wannan baka san mahaukaci bane ba? Ai ya haukace ai. Ai tun da mai girma gwamnati tare da Tijjani Gandu. Suka raba motoci da babura ba a bashi bai haukace.